ai na faɗa na sace faɗe kullun kuma faɗa nake yi ni mun je to ka cinawa ai wala fi bane kawai mugun zama ne shi kuma mugun zama iyayen kuma mugun zama suka yi ni za ba su gama duniya lafiya ba ga shi kuma kun dago hoge ah to kikenan dauke ni jahili ni na jahili ne almajiri ne ni amma dai na almajiri ne to amma ku je kaka bincika a gidan kuma ya ake cewa a gidan kuma ya ake cewa ko malami ne a gidan ku wani zai magana zai kawo maka nafsi zai ce tun daga bakara har nasi to ba haka aka ce ba tun daga bakara hawalar dalin ba ka dauke fatiya ba amma in ka ce tun daga bakara har nasi ka dauke fatiya shi ko qur'ani bakinsa miliyan 8,888 duk wanda zaka tambaya a duniya ka je ka tambaya ka zai baka wannan in ka ce tun daga bakara har nasi ka dauke fatiya ka rage qur'ani a dace amma zahiri tun daga bakara har wani dalil to kai dai ai duk ga gari ai gusu ne wallahi ne zaka shi din da a duniya wallahi tallahi a kare kake ji wa kai ala tuwa ga wallahi zibi wai ne te ba zuwa ki a ce musa a ce alhaji to ai wani da hajin wani wallahi da hajin wani gwamma da hawa arfan dutsen arfan wani gwamma ije ya hagorin dutse ku dutsen fani sau hadin da ba dan Allah kai ta ba duk mutumin da zai je ka je ka aba kuma ka daga hannu ka ba ka aba baya to kana ma duna ja kai ka ba baya kana dawowa kawai dai ai baka da muke kai dai muka sai aka ji mun san wanda suka yi maka dan Allah mun san wanda ba su yi dan Allah ba a hankali da maka sai na kashe ka ni ne ajalinka sai na ga bayanka gunduwa zan maka gudun banza kake yi ubanka daga Isra'ila ya zo a yau shi ma makan yi uban naka ai ba maka yi ba ba dan Allah yi ta bayi wa'inda suka yi maka dan Allah bari ka ji wa'inda ba su yi maka dan Allah ba zan garanta maka su yanzu ka ji su makan barau mai tsire ba ta annabi ce ba makan Ibrahim mai gyaran fuska ba ta annabi ce ba makan Ali kabara ba ta annabi ce ba makan Da'ile ba ta annabi ce ba makan Adebo da zuwan Adebo maka gwamma ije kwakwatawa gwan idawo duk wannan da rage maka zan ci gaba da gaya maka su dalla wanda ba su yi maka ba dole su ga maka ba amma wanda suka yi maka ai mu mun san su suna nan sun je dan Allah suka zauna suka yi maka su kuma maka su takardu akai addu'a ka shafa aka tsaya to wanda suka yi Allah suna nan da yawa wallahi da yawa Allah da digiri ba Allah ga ya baka na san wanda suka yi maka su dan Allah ba da abin nan ba ah to shikenan yanzu wa makan Sani ta annabi ce makan Ibrahim ta annabi ce makan Jabila na gudu ta annabi ce makan Hadiza Gabon ta annabi ce makan Waraka ta annabi ce
kuma kan duk wani ai maka dan Allah take maka su amma zan zo zan makan inuwa waya ta annabi ce makan inuwa waya ta annabi ce shi dan Allah ya je maka bai daga hannu ya baka aba waya ba shi ma makan sarkin zaki ta annabi ce makan baban lahayatu ta annabi ce Allah makan inuwa waya ta annabi ce shi wallahi ta annabi ce kai kutsaya kuji ai tukuna lokacin da nake da nazo ina ce muku kar ku yi kaza ku so junan ku to kashe kuma tukuna Afirka ta kudu abin da take ba ta kyauta ba kuma mu fi kuja kan da kun kunci junan ku wancan ya so wancan yanzu a matsayina na shugaban kasar kaburbur na soke hulɗar jakadanci da Afirka ta kudu duk mutumin da yake a kasa ta duk mutumin da yake zuwa Afirka ta kudu to ai in ka so junanku kuka rungumi juna wannan yaso wannan